Jama'a assalamu alaikum, da Allah idan kai sabo ne a wannan channel din namu to ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar kararrawa. Yau zan kawo mana wani sabon sirri ne da ya fito a cikin WhatsApp wanda ba kowa bane ya san sa, sannan wannan sirrin yana da matukar amfani sannan kuma zai entertainment din masoyanka. Misali idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, za ka zo ka shiga wannan wajen mai waje inda aka sa edges guda uku din nan. Idan ka shiga wannan wajen abin da zai nuna maka nan wajen. Idan kana so ka aika sako ba tare da ka jira ba, akwai yadda za ka yi. Za ka iya yin shedulin ɗin sako ka ce sai karfe 8 za ka tura shi ko kuma karfe 10 na dare. Misali za ka zo ka wannan wajen kamar haka, nan wajen inda aka sa message schedule ɗin nan. Idan ka shiga cikinsa kamar haka, a misali kana so ka aika wa wani abokinka ko kuma wani ɗan uwanka sako na message, za ka danna wajen alamar good din nan, sannan za ka ga wannan wajen na farko in ka gani gashi nan an rubuta top to select contact. Wajen nan shi za ka taba, za ka shiga ciki, za ka shiga kamar haka. A nan ne za ka ɗauko number wanda kake so ka tura wa message. Misali ina so in tura ma wani a cikin nambobi na kamar haka, zan tura ma wannan number message. To amma kuma message din ina so in tura mishi ba yanzu bane, sai kamar karfe 10 na dare. Abinda za ka yi, za ka zo ka wannan wajen gashi nan inda aka rubuta specific time din nan. Wani lokaci ne kake so wannan sakon ya fada cikin wayar wannan din nan, za ka shiga ciki, za ka ce kana so gobe. Misali date din gobe za ka ce 6 ga wata ina so wannan message din ya je wajen wane. Sannan za ka zo nan wajen ƙasa za ka sa time, sai ka saka misali karfe 10 na rana, ga wajen AM ga PM nan. Ina so gobe karfe 10 na dare wannan sakon ya je shi wajensa. Dare da za ka zo nan wajen za ka rubuta abin da kake so za ka sa. Misali za mu saka assalamu alaikum. Yanzu idan ka saka wannan sakon, idan ka zo kanan wajen inda aka sa alamar good din nan, wannan wajen da aka sa alamar good din nan, idan ka taba good din nan dare da yanzu ka yi schedule din message. Yanzu wannan message ne ka riga ka yi shi gashi nan. Duk karfe gobe idan Allah kai mu 6 ga watan 6 karfe 10:50 sakon nan zai fada cikin wayar wannan wanda in turawa. Da yake yanzu na yi mana ne domin gani, za ka iya danna delete idan baka yi daidai ba, sai ka danna delete, haka za ka goge shi. Sannan kuma akwai wani sabon abu da nake so in nuna mana a cikin WhatsApp wanda shi ma za ka burge masoyanka da shi. Misali wannan mai number da ya turo min sako gashi nan kamar haka, ya turo min ga reply ya iyo mana a wannan wajen, wannan wajen gashi nan voice mail ne gashi nan a nan wajen kamar haka. Sannan wannan voice mail din nasa, a ce babu wata amsa da zan tura masa, kawai ya riga ya gama magana ne, sai ka danne wannan voice mail din. Idan ka danne shi kamar haka zai nuna maka emojis ga sunan, ga hannu, ga love. Idan ya nuna maka hannu zai nuna maka ga love, ga kuma dariya, ga abubuwa da sauransu. Idan ka taɓa wannan alamar love ɗin gashi nan a ƙasa nan wajen, in kun duba za ku gani gashi nan ya sauka. Sannan zai ga wannan alamar ta cewa lalle ka danna masa alamar like amma kuma mai alamar love. Lala idan kai sabo ne a wannan channel ɗin namu to ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Za mu ci gaba da kawo mana sababbin abubuwa insha Allah. Mun gode.